sun kai hari a daren jiya wayewar yau Litinin a gate ɗin polis da ke ƙauyen Dabara Madarin Maradi da ke da iyaka da Najeriya. 'Yan sanda uku ne suka kashe har lahira, guda da wani yaron su suka shi ciwo suna jinya a asibiti domin karɓar magani. Labari mai tushe ya nuna cewa maharan sun zo ne da bindigogi suka buɗe wutar harbi kusan 12 dare, lamarin da ya ƙara jefa al'ummar yankin cikin halin ɗaɗɗar cin matsalar masu garkuwa da mutane da ta haddabe su. Game da haka ga tsokacin wasu daga cikinsu. Sunana Abdullahi Kubandi da ke nan Madaruka. Ga ta mai zai koma da lalala. Daga yanzu ga irin yadda aka ce sun zo kusa kan iyaka nan da ya wuce kilomita. To na mana ana ce ko gaban ruwa suna kusa gare mu. Duk wanda ke nan wannan dai kowa hankali ya tashi kuma yana ci gaba da tashi. Gare mu ba a kwanta ma inda talaka da wanda suka fitan cikin mutuwa ga halin nan. Duk wanda ya ce da masu na biya mu ba halin nan da suka yi da wannan. Bashir mun samu wala ya ba mu ji daɗin wannan lamari ba kuma kada ce Allah ya ji kan musulmi gaskiya ba mu ji daɗin haka ba. To ya kuka ji game da lamarin tsaro? Mai makami an waro ta kanke kai da ba karki da makami na za ka yi. Kuna da wani kira ga magabata? Mun kiran da ke gare mu na jama'a. Ai suna ai ba su yi ba sai dai da Allah a taimaka a ci gaba da kulawa irin yadda ake. Faruwar hakan yasa mai girma gwamnan jihar Maradi Malam Sha'ibu Abubakar ya jagoranci zana'izar mutuwar 'yan sandan guda uku a hukumance tare da jajantawa mutanen yankin. Haruna Sani da ke da matsayin magajin garin Madarin Fa ya yi jan hankali ga al'ummar yankin wurin taimakawa don binciko ɓata gari. Abu ne wanda ya faru tun karfe 12:30 na dare, to kayan ma muke zuwa can mun dan lika nan likita ma'aikaciyar gawa mun je mun isko gawa polisai guda uku wanda suka haɗu bisa kan wannan halba-halba da 'yan ta'addan nan suka yi musu ko barayi ko ma dai ma san me zan ce musu ba, sun rasa rayukansu. Akwai wanda suka ji ciwo cikin su, akwai inspector guda shi an halbe shi ga kafa ya ji ciwo, da yaran su guda mai dafa musu abinci shi ma ya halbe shi har sashe 4 ke ciki. Gwamnan jihar Maradi shi ma ya zo ya shaida da idanun shi. To aka ce dai mu nan Madarin Hawa wanga abubuwan ba mu saba ganin su ba, to muna fata ubangiji Allah sa ya tsaya daga nan wurin, ko muna fata manyan mu na gaba su sa ido bisa kan wanga abubuwan. Lokacin nan muna da MCFCF da suke yawo a cikin department ɗin Madarin Fa, cikin komin ɗin Saho Gabi da komin ɗin Madarin Fa da Dan Isa. To daga baya aka ɗauke su aka yi can yamma da su. To muna roƙo dan Allah dan Annabi wannan mutane a samu a maido mu su. Al'ummar wannan yanki na Madarin Fa dai sun yi shekaru cikin wannan matsala ta rashin ingantaccen tsaro wanda suke alakantawa da makwabtaka da doguwar iyakar Najeriya da abin ya fi kamari. Thank you.